maza da mata buredin mimis bikiri cikin garin Bauchi. Assalamu alaikum ya ahli laziz. Wa alaikum salam ya babu al'audi. Babu shakka nan ne mimis bakery. Barka da zuwa mimis bakery. Me kake da bukata babu dan audi? Tunda na baro Saudi Arabia ban sake samu na ci wani abinci da ya gamsar da ni ba. Najeriya daga shinkafa sai tuwo. Don Allah ku dan sa ni naje ni kamar ina Saudi Arabia. Dame dame kuke da shi? Babu shakka muna da kayan kulam da makulashi irin naku na Larabawa har ma da na kasashen waje. Muna da shawarma, muna da boga, muna da pizza, muna da sandwich, meat roll, meat pie, muna da fish roll, muna da jam cake, muna da Swiss roll, samosa, sponge cake da donut, ga kuma cream cake da tiger cake, ga ice cream da yogurt da sauran kayayyakin sanyi da ake hada su da kayayyakin. Masha Allah, da'i kashe ni. Yanzu ina so ku hada mun kayayyakin nan irin namu na Larabawa da kuma na Turawa domin ku samu kakkaba kuran kwadayin nan da na fasa. An gama baba dan Audu. Ziyarci ofishin Mimi's Bakery da ke bakin Kura Street, tsallaken gidan Isiyaka Jibrin a jihar Bauchi, domin nuna wa kwaɗayi iyakarsa, ko kuma ta lambar waya 0909999200, ko kuma 0813991999. Mimi's Bakery, farin cikin iyali.